ƙarfin maza, amma ga wanda ya sha maganin sanyi ya fita sai ya zamanto gaban shi ƙarami ne, bai girma kuma sannan bai da tsawo. Duk mutumin wanda gaban shi bai da girma bai da tsawo, yana da kankancin gaba, da wahala ya iya biya ma wato iyalin shi bukata. Na yi wannan magana a baya kuma wannan magana haka take. To taimako ne dai da aka saba da bincike wanda aka yi, kuma za a ba ku kuma ku gwada. Idan Allah ya sa an dace sai ku sanar da wanda su ma za su aikata. Duk mutumin da ke da matsalar karancin gaba ko kaurinta ko tsawonta, yadda zai iya gamsar da iyalinsu, iyali su ce su ba su san ma me ake nufi da aure ba sa jin komai, because of ɗabi'ar taka da tata akwai bambanci, ta yadda idan baka ta taɓo wasu ababe da ya kamata mata ni'imarsu ta gudana, to ba za su ji ba. To sai ka saurara a gaji abin da za mu baka domin ya zamanto an samu nasara kuma an samu dacewa. Abin da za ka samu shine, na farko za ka samu madara mai kyau ta ruwa. Idan ka samu madara mai kyau ta ruwa, musamman kamar a ce gwangwani ɗaya, sai ka samu kustul hindi, garin kustul hindi. Idan kuka je wajen islamic abin ga masu da mafi ce kuna son kustul hindi, in babu sai a samu garin habba, sai a samu cokali ɗaya sai a zuba a cikin wannan ruwa, wannan madara ta ruwa. Sai a samu citta busasshiya ko ɗanya, duk wanda aka samu za ta yi. Sai a jika kamar ƙwara 3. Idan ta jika ta yi kamar awa 3 a jiki, wannan ruwan sai a ɗauko shi sai a tsiyaya shi a cikin wannan madara da garin kustul hindi ko garin habba. Idan aka tsiyaya shi sai a samu zuma mai kyau cokali 2 babba, sai a haɗa shi a cikin wannan haɗi na madara da garin kustul hindi ko habba da ruwan citta da aka zuba. Sai a zuba wannan wato ruwan citta, sai a zuba zuma babban cokali guda 2, sai a yamutsa. Idan ka gama wannan haɗin, kafin ka kwanta bacci, saura minti 30 ka kwanta bacci, sai ka shanye shi gaba ɗaya. So idan ka sha kuma, in za ka kwanta, sai ka samu man zaitun mai kyau, sai ka rika ɗibowa da ka rika shafowa da hannunka, kana shafawa a gabanka. Duk inda wata jijiya take a gabanka sai ka rika shafawa, kana masajin gaban, kana ɗan shafawa kana daddannawa kaɗan, kana shashafawa kana daddannawa, amma banda kan kaciya, iya sandan gaban kawai. Duk inda wata jijiya kaga ta bi a gabanka, to duk ka rika binta kana ɗan daddannawa kana shafawa. Ya zama to kayi wata 1, kwana 30 kana wannan. Da Allah sai ka ba mu bayani, da fatan Allah ya sa a dace. Kuma wannan zai amfani ne kadai ga wanda ya shi ba shi da matsalar sanyi, toilet infection ya fitar da sanyi, ya yi amfani da maganin basir, ba shi da matsalar su. To in yi wannan cikin yarda Allah, ko ba a ba shi maganin karfi ba da waye, wannan ya isan masa. Allah ya sa mu dace.